Allahu akbar. Wato idan ka fito da sanyin safiya ka haɗu da Sani Indomi, wato abin da yake burge ni kuma yake sa zuciyata ta yake fari wallahi, irin yadda Sani Indomi ya samu ofis din nan. Kaga zo mana, haba dan gwari, zo dan Allah zo. Kamar ba kai ba ka riga ka yi gadon mutunci. Dan arziki ne kai, me kake ta kuka ka ce tsohuwar mota? A wani Allah, tsere da ake ciki, tsere da ake ciki da kiɗan da ake karɓa da komai da attaki ɗan da mutane suke ji wa ma ƙara da yara a yara kuɗin. An ƙara a cikin kuɗin mai. Ha'ila, illallah ba. Sallallahu alaihi wasallam. Ya haƙuri.